Masu sauraro sai ku gyara zama ta domin jin wata sabuwar waka wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rara ake zargin cewa ya rera wa sabon gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP masu kayan marmari a jihar Kano wadda ke lakabi da Abba Kabir Yusuf ko kuma mu ce dai Abba Gida Gida. Haka zalika masu sauraro daga ƙarshen wakar za mu ƙara sako muku irin furci da mawaƙi Dauda Kahutu Rara akan yadda aka kona masa gida. Tabbas mawaƙi Dauda Kahutu Rara dai bai zargi akan cewa 'yan kwankwasiya ne dai suka kona masa gida ba, amma ya ce cewa tabbas 'yan daba ne ko waɗanda ba sa ƙaunar ci gabansa suka yi amfani da damar 'yan kwankwasiya su garzaya gidansa suka kona masa gida domin a ce cewa 'yan kwankwasiya ne. Haka zalika za ku ji shi ma yadda Yusuf Baban Tinubu ya ce cewa yana zargi har da wasu daga cikin ma'aikatansu na 'yan fim ma'ana dai 'yan kayan aka haɗa baki gurin kona musu gidaje da kuma studio tare da musu ganiman kayayyakin gidajen nasu ko kuma mu ce tare da sace musu kayayyaki. Za ku ce da mawaƙi Dauda Kahutu Rara ya asarar kuɗi kusan kimanin naira miliyan 800 a gidan nasa, shi kuma Baban Tinubu a shagon ya asarar kuɗi kimanin naira miliyan 10 kamar yadda dai Baban Tinubu ya bayyana. Sannan da ƙarshe dai za ku ji irin kyautan motoci da aka ba wa mawaƙi Dauda Kahutu Rara da kuma sabbin gidaje tare da motoci falfal a ledarsu da dai ya rage radadi da kuma wasu makudan kudade. Wannan dai shi ake kira da cewa gobaran titi a Jos. Irin wannan ta'asan da aka yi wa Rarara shi ake cewa gaba da kai ne, wanda kowa yake buƙatar a masa irin wannan ta'asan tare da masa goma ta arziki ta baya. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu kai ga sake muku haƙar da kuma cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai kaɗan waƙar da mu ma muka tsince ta tana yawo a kafafen sada zumunta, wanda ake zargin cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rara ne ya yi wa sabon gwamnan jihar Kano, amma daga bisani da muka faɗaɗa bincike sai muka gano cewa wannan waƙar dai ba wai mawaƙi Dauda Kahutu Rara ya yi wa sabon gwamnan jihar Kano bane, a'a akwai wani wanda shi ma yake da suna Abba Kabir, wanda shine dai dan majalisa a can karamar hukumar Bichi, shine dai aka yi ma wannan waƙar. Ga dai waƙar kaɗan daga ciki ku dan saurara kafin mu ɗora muku da irin furucin da Rara da kuma Baban Tinubu suka yi kan kona musu gida. Sai Abba Kabir zaɓin kowa. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji. Sai Abba Kabir zaɓin kowa. Alamai maita. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji. Sai Abba Kabir zaɓin kowa. Alamai maita. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji. Sai Abba Kabir zaɓin kowa. Alamai maita. Mu ba mu biyar layin gwari, ci ba canji. Farko mu kira Allah sarki. Ci ba canji. Shi yi bare raye gwanki. Ci ba canji. Ya tallafa ni tutar mulki. Wannan dai ita ce wakar da take yawo a kafafen sada zumunta akan cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rara shine dai ya rera wa gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf wadda ke lakabi da Abba Gida Gida. Tabbas mun fada da bincike, tabbas wannan wakar mawaƙi Dauda Kahutu Rara shahararren mawaƙin siyasa shine dai ya rera wannan wakar da bakinsa, amma sai dai kuma an samu akasin fahimta domin wannan wakar mawaƙi Dauda Kahutu Rara ba wai ya rera wa Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida bane sabon angon jihar Kano ba. Wannan wakar dai mawaƙi Dauda Kahutu Rara ya rera wa wani dan majalisa ne a can karamar hukumar Bichi da ke cikin jihar da ke a kanan Daban da ke a jihar Kanan Daban. Haka zalika mawaƙi Dauda Kahutu Rara ya yi wasu bayanai kan yadda aka kona masa gida. Mawaƙi Dauda Kahutu Rara kai tsaye bai zargi 'yan kwankwasiya ne da jagorancin kona masa gidansa ba. Mawaƙi Dauda Kahutu Rara ya bayyana akan cewa ya yi asarar kuɗi kusan kimanin naira miliyan 800 asarar da aka yi masa a gidansa da kuma ofisinsa da kuma studiyonsa da ofisinsa na 1313 da suke kan Zoo Road da kuma gidan nasa dai na fasatattun matasan suka garziya wanda ake zargin 'yan daban siyasa ne suka garziya suka masa wannan aika-aika. Masu dai mawaƙi Dauda Kahutu Rara kai tsaye bai zargi 'yan kwankwasiya ba, cewa dai kawai 'yan daban ne da kuma wasu daga cikin 'yan Kannywood waɗanda suke jin haushin nasu
suka jagoranci wasu fusatattun matasa ko kuma ce suka jagoranci barayi 'yan daba suka garzaya zuwa gidansa, yayin da 'yan daban suka yi amfani da damar da aka ba 'yan kwankwasiya akan cewa sun lashe zaben jihar Kano, wanda kowane maluki zai tunani akan cewa tabbas 'yan kwankwasiya ne dai suka garzaya suka kone gidan mawaki Dauda Kahutu Rarara tare da kona masa ofis da kuma tarwatsa ofis ɗin sanata tatin tare da kwashe kayayyakin cikin gidan nasa gaba daya. Amma sai dai kuma da 'yan sandan Kano suka samu nasarar kama waɗansu daga wanda suka je suka yi wannan aika da aka tattauna da wani shi fa ya bayyana akan cewa ganima suka je gidan mawaki Dauda Kahutu Rarara har yake bada wata karamar fatawarsa akan cewa a zamanin annabi ma an yi ganima, ina kuma a zamanin Buhari. Bayan wannan ta'asa da aka yi wa mawaki Dauda Kahutu Rarara, shi ma baban Cinedu abin ya shafe sa, yayin da Yusuf baban Cinedu ya fito ya bayani akan cewa shi ma ya tafka asara kusan akalla na kuɗi kimanin naira miliyan 10, domin yana da wasu manya-manyan kayan sound na DJ da kuma wasu manya-manyan freezer da ya ajiye a store ɗinsa waɗanda ba ma kowa bane ya sani. Yan kwankwasiya ba san ma inda wa'annan guraren suke ba, yana tabbaci cewa mutanen su ne na 'yan Kannywood, wato dai mutanen su ne na 'yan fina-finan Hausa wasu da suke jin haushin su suka yi amfani da rigar 'yan kwankwasiya, ma'ana dai suka shiga cikin tawagar 'yan kwankwasiya domin abin da suka aikata kowa zai zargin cewa 'yan kwankwasiya ne dai suka aikata. Suka yi amfani da wannan damar suka garzaya har store ɗinsa bayan sun fasa masa ofis, suka garzaya har store ɗinsa suka kwashe masa kayayyaki, da ƙarshe dai suka ƙara garzayawa wani lungunsa a can unguwar Hausawa nan ma za su masa ta'asa. Cikin ikon Allah dai al'ummar unguwar suka fito suka kafa suka tsare, suka ce ba malukin da ya isa yau baban Cinedu barna. Bayan wannan ta'asan da ya yi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya samu tagomashin arziki, inda ya samu tsallan motoci har guda 7 manya-manya waɗanda sannan ninka motoci guda 2 da aka kona masa ƙofar gidan nasa, da kuma samun wasu tankaman gidaje. Hadda gwamnan Katsina ma ya bashi wani tankame mai gida a jihar Katsina da kuma mota, tare da samun maƙudan kuɗaɗe waɗanda har yanzu dai ba bayyana iya yawan adadin kuɗaɗen da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya samu a lokacin da aka masa wannan tafka-tafkan ba, amma dai mawaƙin ya bayyana kan cewa ya asarar kuɗi kusan kimanin naira miliyan 800. Sai dai kuma dubbanin al'umma kawai suna ganin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara soke burutsu ne kawai akan cewa an masa asarar kuɗi na kimanin naira miliyan 800. Mutane dai musamman ma 'yan jihar Kano sun kesta akan cewa ko da gidan ne gaba ɗaya aka ƙona aka kwashe gurin aka kwace filin da gidan bai kai miliyan 800 ba, ballantana wani guri kaɗan aka ƙona da kuma motocinsa ƙirar bus da kuma ƙirar heroes guda ɗaya tare da kwashe masa wasu kayayyaki a cikin gida da wasu ƙananan generators. Mutane dai sun ce cewa asarar da aka yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ko miliyan 70 ma bai kai ba, amma shi kuma gashi ya bayyana akan cewa an masa asarar kuɗi na kimanin naira miliyan 800. Sai dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce kan mutane ake ji, domin shi wannan abin da aka masa fa gaba ta kai shi, domin ya samu tagomashi fiye da yadda ake tunani, domin wannan abin da aka masa shi ake kira da cewa gobaran titi a Jos. Na sauraro za mu so da kuma da ku bayyana mana irin na ku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Shin kuma dai kuna tunanin cewa asarar da aka yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kai na kuɗi naira miliyan 800? Kuma kazalika shi ma baban Cinedu kuna zargin cewa a shagonsa ya yi ajiyar abubuwan kimanin naira miliyan 10 da ya faɗa? Ko dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuma kuna ganin ya dace abinda wa'annan 'yan daban siyasa ko kuma fusatattun matasa suka aikata wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara? Kuna ganin ya yi daidai da kuma baban Cinedun? Sannan ma duk da hakan abin sai da ya shafi wasu mawaƙan irin su Ahmad Dan Sadiq da kuma Cinedun ko, domin ofisinsu yana kusa da ofisin Rarara da kuma ofisin baban Cinedu. Su ma dai sai da matasan suka garzaya suka musu wannan tafka-tafkan aika-aika da kuma ofishin wani shahararren edita a jihar Kano wadda kira da suna Rabiu Zaki. Za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment.